mas'alan mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jarraba Allah ya jarrabi bayansa ne da wannan mas'ala. Yasa duk wanda ya tashi ce ina iyayen manzon Allah suka ce kai ina iyayenka suke, ka binciki makoman iyayenka. To tambayar wannan rashin kunya ne, rashin ladabi ne. Sai ka ce kai ka san makoman iyayenka tukunna, rashin ladabi ne game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Mas'ala ce da Allah ya jarrabi bayansa, malamai wanda ya zare takobi, wanda ya zare alkalami, wanda ya binciko, kowa ya yi magana a ciki saboda mai ya karewa ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuka tara yara kuna koya musu rashin ladabi, abinda za su tashi kenan. Ka san makomansa ko baka sani, ka sani ko baka sani, bai tare ma a duniya, bai rage ma a duniya. To ina ma na wannan tambayar sai ya zama kamar tambayar al'arshi kenan. Aka je wajen Imam Malik aka ce na ma na al-Rahman al-arshi istawa, sai ce al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu ghayru ma'qul was su'alu anhu bid'a, ku fitar da shi. To kai ma an tambaye ka me makoma, sai a ce as-su'alu anhu rashin kunya kenan, a fitar da shi daga musulmi. An fahimta?